To, kamar yadda dai na gaya maka na ce maka bukata ce take kawo fari ga baƙar fata. Duk mutumin da yake da tarihin duniya ko ya abin da yake da suna yake da tarihin duniya da tarihin Turai da Afirka ya san abin da Turai ta tara daga jikinmu ne, daga wahalarmu ne, daga gumunmu ne, daga ƙasarmu ne da Allah ya albarkace mu da ita, Allah ya bamu kuma arzikin da su basu da shi. Amma saboda sun fi mu wayo da techniques wato da sanin makamar yadda za su tatse mu, sukan yi ƙoƙari su ga cewa sun saka kai, sun saka duke su koyaya ne domin su mallaki wannan ƙasar. Saboda haka yanzu abin da ake da suna za su yi ƙoƙari su ga cewa sun yi amfani da kuɗi sun bankara sun samu mulkin ƙasar Nijar wanda Allah ba zai basu ba ma fata Allah ya basu. Muna addu'a Allah kar i basu ikon wannan yin wannan abin. Domin bauta ce muraran ake so a dawo da ita cikin ƙasar Nijar, a mai da 'yan Nijar bayi su zama bayin Larabawa. Babu wani Balarabe da zai ce yana da wata soyayya, wata gagarumar soyayya tsakaninsa da baƙar fata, sai dai idan ya wahalar da shi, ya bautar da shi, ko kuma wani Bature ya ce yana ƙaunar wata ƙasa ko ci gaba. Ba sun gani ba nan Faransan gashi nan yanzu an bar su cikin ƙangin talauci. To magana ta gaskiya, duk wani ɗan Nijar a duk inda yake a duniya idan ta kama ya tarkato i shigo cikin Nijar i jefa ƙuri'arsa akan ɗan ƙasa na gari wanda yake ganin zai wa Nijar aiki. Yanzu 'yan Nijar su tashi a tsaye su tabbatar da cewa 'yancinsu ne, su amfani da 'yancinsu da damarsu da Allah ya ba su, kuma su tabbatar da cewa sun tsaya da kafafuwansu sun ga ba a cuce su ba, an zaɓi ɗan ƙasa. Amma magana ce ta dama shi Bazum ya riga ya sayar wa da Turawa, ya riga ya sayar da gwamnatin. In ya samu ya sayar musu. Duk duniya mu da muke siyasa yanzu a Afirka mun san cewa babu yanda za a yi a ce wanda ba ɗan ƙasa ba, mutumin da yake shekararsa 12 a raye shigo cikin Nijar da ƙafarsa, a bashi mulkin Nijar kuma ice zai yi wa Nijar aikin da Nijar ya kamata a yi mata. Ba za a yi ba. Saboda haka wannan ya rage ga na 'yan Nijar. Mu dai mun gani kuma mun gaya musu magana ta gaskiya, kamar yadda 'yan wato Benin suka yi. Wato wancan karan kaga ai an ɗauko ɗan takara daga Benin an kawo shi, uwarsa ma 'yar ƙasar Benin ce, ubansa ne Bature ɗan Faransa. Shugaban ƙasar da zai sauka ya zo ya kawo musu ya ce ya takara domin ya mulke su, suka ce baƙi ya mulki baƙi. Saboda haka ina kira ga 'yan Nijar cewa su tabbatar da cewa ɗan Nijar ɗan ƙasa wanda kakansa na 100 ma idan an tashi raba gadon Nijar yana da shi, su tabbatar da cewa shi suka zaɓa a matsayin shugaban ƙasa domin kawo zaman lafiya da ci gabansu da inganta rayuwarsu. Saboda haka kar su kuskura 'yan Nijar su yi sakaci ko su yi wasa a mai da su bayi. Kar su yi wasa a bautar da su akan haƙƙinsu wanda Allah ne ya ba su damar su ce Allah ya ba su yi amfani da damar su yi amfani da wato right ɗinsu, wato su zama cewa sun zaɓi abin da suke so, su kuma tabbatar da cewa ba a yi musu zalunci akan abin da suka zaɓa ba.